أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأما كون الشيخ رضي الله عنه خير الأولياء، هذا مكفى أمك تي شوط جانشيني ما في بيتون وليي الله يددسو. فلنا في هذا في كلام الناظم في هذه المسألة تقريران. تو يتمنى دا أبو غدابيو نظام تبتر أولا مغانا ta cewa shota jani shine fiyayyen halitta shine fiyayyen waliyai ahaduhuma fi bisal tarbiyati al'amma inda ahli tariq na farko wato a cikin shimfada tarbiya amma a wurin mabuta tariqa wa thani na biyu kuma fi bisal al'ilm al-khas a cikin wato shimfada ta ilimi wanda yake kebantacce wa huwa khasun bi ahli tasdiq wannan keɓantacce ne daga ma'abota gazgatawa wa amma taqriru al-awwal ita amma taqriri na farko shine bisa da tarbiya kinan fa huwa an yuqala shine a ce innama qala an-nazim rahimahullahu ta'ala maimunatul muridi Allah ya yarda da shi ya ce wa shaykhana ahmad khair al-awliya wato mun gode wa Allah da ya sanya shehu shotu jani shine fiyayyen waliyai amalan yace dan aiki alama huwa alwajibu inda ahli tariq yayi aiki bisa ga abin da yake shine wajibi a wurin ma'abuta tariqa hasaba ma nasa alayhi fi awarifil ma'arif kama inda malan ya bayyana a cikin littafin da yake cewa awarifil ma'arif fi haqqil muridi sadiq a cikin haqqin muridi mai gaskiya muridi na gaskiya ma shaykhihi mai gaskiya tare da shehinsa min kalami min kamalil i'tiqadi fihi wato muridi ya zama mai gaskiya a cikin sha'anin shehinsa bi haisu la yara ma'ahu fi suratil kamaliya allati itaqada halahu ghayruhu ka kudirce ga shehinka cewa baka ganin wani a sura in ba shehinka ba wato ba waiwaye kenan shehinka kawai ka sani shi kake gani ka'inan manka na kowaye ko shehu din inde ba shehun ka ba ka kudurta kawai shehun ka shine kawai da zaka dinga gani iz min shurut as-suhbati lil mashayikh wal intifa bihim Allah yadkhul al murid fi tariq shaykhin wa yuqayyid nafsuhu bi ahdihi illa ba'da husul al i'tiqad al mawsuf fihi ya daga cikin sharadi na abota shehu ne mutum kada ya zama ya shiga cikin wata ɗariƙa sai ya tabbatar da itiƙadinsa ga wannan mai ɗariƙa ɗin bi haisu la yabqa fihi taqallun ila shay'in akhar ya zama baka kallon wani shehu daban kawai mu shehu tijani shine namu shi muka sani shi muke gani ba ma waiwaya zuwa ga wani to haka ake so muridi sadiq ya zama nan ne ake samun saɓani a wurin waɗansu wanda suke cewa ba a ziyartar waliyai in ba waɗanda suke yan tijaniya ba to ziyara kashi biyu ce akwai ziyara ta istimdadi wanda za ka je kabarin waliyi kana neman madadi a wurinsa akwai kuma ziyara wacce take ziyara ce haka kamar yadda ka san ko za ka je ka ziyarci kowane mutum to shi ma za ka to wannan ba a hana ba ziyarar da aka hana ɗan tijjaniya ya yi ziyara ta istimdadi ka je wajen wani waliyi wanda ba ɗan tijjaniya ba da niyyar ziyara ta istimdadi to ita ce aka hana ba a zuwa ziyarar wani waliyi da niyyar istimdadi ka isu da maulan mushe wata jani shi ne mai ya kutar fi zaki cewa wala ta tafafal in aratta safal hija salamata sadirin ma ulumi sani ya ce karka je kana kwaraka a wajen kana da shehu tijjani kuma ka je wajen wani wali kana neman wani abu a wurinsa ka koma baya ka ci baya in aratta safal hija in kana sa hankalinka ya zama tsarkakakke salamata sadri in kana son kirjinka ya zama yalwatacce lafiyayye au ulumi saniyatu ko kana so ka samu ilimi madaukaki to la ta tafaffal
karka je kana wani kwaraka a wajen wani wali kai da kake da shehu Tijjani khatimul awliyai dukkan waliyan suna neman madadi ne daga madadinsa to shi kuma za ka koma wajen wani kuma kana neman madadi kai su da shehu Tijjani saboda haka mutum kada ya tabbata da wajen shehinka da kake ka tabbatar da cewa shehunka ne ka mai gaskiya kake tare da shi baka waye zuwa ga waninsa wa man ta'ashaqa bi tariqatin ukhra wanda ko ya zama yana begen wata tariqa daban kana cikin tijaniya kuma kana begen wata to duk wanda ke wannan la tasu muhabbatuhu soyayya shi ba ta zama tsarkakiya ba wala yanfuzu alqawlu fihi zance ba zai zarce a cikinsa ba wala yasta'ibbu batinuhu li sirayati hali shay ilay kuma batininsa ba zai shirya dan karban nasuwan sirrin shehinsa ba dan mai saboda ya waiwaya da kai waiwaye sirrin shehu Tijjani ba zai same ka ba fa innal murida ita haqiqa muridi kullama aykana duk sanda ya sakankace bi tafarrudi shehi da kadaitar shehi shehinsa shine kaza guda daya بالتربيه والترقيه اتربيه سترقيه سشين سداي ne mufaradi shine shehu Tijjani wa tafarrada tariqahu bil kamali ya kuma kadaita tariqarsa da kamala arafa fadla shehihi wa qawiya mahabbatuhu lahu alayhi afi saboda haka farala shehin sa zata zama ta sanu gare shi soyayyar sa zata yi karfi a cikin sa wal mahabbatul kamilatul qawiyatu soyayya ko cikakkiya mai karfi هي الواسطة بين المريد وشيخ إتتش واسطة أكان المريد لشيخ إنسان فعلى قدر المهبة تكون سراية الحالي ورغدن يندك جسن شيخنك ورغدن يند حالا سدين أسوك عليك من الشيخ إلى المريد لأن المهبة دن إتسوية علامة التعارف علامة تسنية والتعارف سنية كما علامة الجنسية إتا علامة تتشوى إيكي جنس سنية waljinsiyatu ita ko jinsiya ka zama kai irinsa ne jalibatun lil muridi hala shayhi aw ba'd halihi tana jawo wa muridi wasu daga cikin halayensa ko halin ma gaba daya wa bi hadha qala sharishi saboda haka ne malam imanan sharishi yake fada fi ma qadahu cikin abin da ya kulla min kalami sahib al awarif al ma'arif daga wannan zance na malam mai awarif al ma'arif ya rera shi a waqa fi ra'iyatihi ra'iyarsa ta malam sharishi a shahira wata take sharara yake cewa wala taqadiman qabla atiqadika annahu murabbin wala awla biha minhu fil asri fa inna raqiba al iltifat li ghayrihi yaqulu li mahbubi sirati la tasri tun kafin ka je wajen shehun ka da zaka je ka karbi dariqa wurin sa to ka kudurce cewa ba wani mai tarbiyyantarwa kamar shi ba wani mafifici kamar shi saboda haƙiƙa mai kulawa ta iltifati waiwaye ga waninsa mai tunane-tunanen ya waiwaya ga barin shehinsa ya dinga kallon wani ya ƙulu li mahbubi sirayati la tasri abinda ke na sirrin da ke nasuwa daga shehu zuwa muridi yana fafaɗa ne cewa karka nasu da shi don yana kallon wani ba kai ba saboda haka sirrin shehun naka ba zai nasu da kai ba dan ya waiwaya yana kallon waninka idan ka so ake a tsaye da fuska ko runguri da wa kalamul kummali yace zancan kamilai mai mashayikh tariqi fi hadha albab kathiratun kamilan shuhunai da suka magano a cikin wannan rashin iltifati yana da yawa wa sanazkuru ba'd minhu za mu ambaci kadan daga ciki insha Allah ta'ala in Allah ya so inda al-kalami amma sai da zamu magana ala shuruti hadha al-wird sannan zamu magana bisa ga sharɗan wannan wurdi na mana Tijjaniya wala wazimihi da abin da suke lazimansa wala hadha taqrir bisa ga wannan abu da muka tabbatar yakunu fi kalamin nazimi rahimahullahu ta'ala ta'lifan ta'rifu halihi a wannan magana da maimunatul muridi yayi yana sanar da mu halin sa wa ma huwa alaihi min al-i'tiqadil kamil fi sayyidina shaykh radhiyallahu anhu yana nuna mana halin sa yana nuna mana irin kudurcewar da ya da shehu Tijjani ya kudurce shehu Tijjani da kyau baya waye wala mahalata ita ba ku kwanto kuwa anna itiqadul muridi annahu la akmala min shay muridi ya kudurce shi ba wanda ya fi shehu sa kamala
ولا افضل من طريقه مريد يقدر جابا طريقه da tafi irin tashayin sa huwa ainul fatihi lahu shine haqiqan fatihi ga muridi fima dakhala fihi cikin abin da ya shiga min al-iman bil ghaibi na daga ba da gaskiya da abin da yake gaiba wa huwa inma yahsulu ita wannan fa abu yana samuwa ne bi mahdhal wahab al ilahi bil arab da tsantsar wato kyautar ubangiji gabawa ba tare da hukunta ba ولهذا سبحانه وتعالى جعله النازم رحمه الله تعالى من جملة المريد يسنيا من جملة المحمود عليه يعني جملة ربنا ديك أبن يبو هو أحد أركان الحمد شيني لا يدك تقول كنن يبو إتي الحمد للجائل ويكو وشيخنا أحمد خير الأولياء الحمد للمنقود والله دي سنيا شو مشوط جانشيني في يوم والي يبو مطلقي yazo kuma yayyabo kuma muqayyadi alhamdulillah allazi ja'ala shaykhana yabo ya tabbata ga Allah mutlaki waja'i wa shaykhana ahmad wanda ya sanya shehun kaga yabo muqayyadi kenan wa radallahu anhu shi Allah ya dada shi khatimul wilayat almuhammadiyya shehu tajar shi ne takamakin walitaka muhammadiyya wa sayyidina isa alayhi salam wa khatimul wilayat almutlaka shi kuma annabi Isa shine wanda ya cika wannan wilaya mutlaka in yazo dan sai yanzu khatiman zuhura wilayatin walaysa waliyun ba'dahu bil mashi'ati haka mai yaqudul faryaji in annabi Isa yazo zai sauka ne yana wali ba yana annabi ba to ai bai rage mai daraja ba annabi Musa kamar yadda muka sha fada yayi burin ina ma shi ya zama ɗaya daga cikin al'ummar annabi annabi Musa yana daga cikin manzannin ubangiji 313 yana daga cikin ulul azmi guda biyar amma da ya ga irin baiwa da Allah ya yi mana ya gani Allah ka sanya su zama jama'ata al'ummata Allah ya ce al'ummar muhammadu ne a gani ko ya ga akwai wata al'umma za ta zo wadda idan sallah ta kama ta duk inda ta ga dama za ta yi sallah ba sai ta shiga masallaci ba su ko sauran al'umma mutum ba zai sallah ba ibada sai ya shiga cikin masallaci sai ya ce ya Allah ka sanya wannan al'umma ta zama al'umma ta Allah ya ce hazihi ummatu habibi muhammadin ya ce ya Allah na ga wata al'umma wadda idan sallah lokacin sallah yayi babu ruwa za ta yi taimama ta yi ibada kasar ma ta zama tsarkakakkiya a wurinta Allah ka sanya wannan al'umma ta zama al'umma ta yace wannan al'umma masoyi na Muhammadu ne su ku al'umma sauran al'umma ne sai al'umma da suka gabata ba farlanta musu taimama ba to ya ta gani irin wannan ya ta gani irin wannan ya ta gani karshe annabi Musa ya ce ya Allah ka sanya ni daga cikin al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam saboda haka annabi Isa dan ya zo a wali a al'umma annabi ba na ƙasa bace a wurin shi gani go ba na ƙasa bace a wurinsa mu al'umma annabi Allah ya girmama mu Allah ya fifita mu akan dukkan al'umma wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas duk wannan mun samu ne saboda annabi da haka annabi Isa zai zo ya cika wannan walitaka a mutlaka kamar yadda mai yaqutul farya ya faɗa in ya zo zai zo ne yana annabi yana wali ya cika wannan walitaka mutlaka to saboda haka ya ce annabi sayyidina Isa sayanzul khatiman warisan wa bana kaunu khatiman liman sabil wilayat almuhammadiyya abinda ake nufi zai zama mai cika matsayin walitakan nan ta muhammadiyya ta shi manzo shi shehu tajani kenan annahu la yazharu ahadun fi zalika almansab bi misli az-zuhur allazi zahara bihi babu wani wali tun daga shehu tajani ya bayyana har duniya ta tashi wanda zai zo da matsayi irin na shehu tajani amma ba ce akai ba wali ba akwai wali amma dai mai wannan matsayin babu shi shine shine khatimul wilayat aha
وفي ذلك المنصب لا لنفس الظهور بعضي بيان او نمت اي ارن شهور الجانب دكما ارن نفس ونم بيان وذلك يتلي ما تقرر عند علماء الطريق كما سبب ابن دي تبتع ورمى علماء الطريق من ان لختم المناسب العلية باعتبار من تختم عليه معنى يعني اكوه معنوني قدابيو غا وان دي تكا مطعيم مطعي مطعوككي نا واتو ختمية لنم فإنهما ختمية أنن تمنذنتي لأنمتي ختمة على نبينا صلى الله عليه وسلم وأن أنت كاسوغا أن المظالة شيني تكمك أن ما هذا منذني ومعنى الختم في هذا المقام شي ما أبن لأيك نبيد وأن وأنك تشيني خاتم ياتك أنمتا دمنذرتا أن لا يظهر أحد أصلا بزينك المنصبيني با وند ذي بيان با منذن الله دتشو أشيني تكمك أن ما هذا منذني بابو بعده عليه الصلاة والسلام والثاني نبي الله يظهر بكمال الظهور في ذلك المنصب أحد بعد من ختم عليه كما في منصب الولاية المحمدية حكا من شيما وانديك شيني تكمك وليي باب ونوان زي زوي بينا باين سدوان مطعين ختمية تولي تكا بابو كما شوت الجاني يازو بابو ونعمو ديك ماسو da'awa ga wasu kulubi muna ta jin suna yi amma har yanzu babu wanda yace mana shi hatimul auliyai ne gani ko inda akwai gausosi da yawa suna nan garuruwa da yawa ga sunan wanda suke da'awa ga su ya amma dai mutum yana da'awa duk mutum ko wuta ya sha ko zai sha ba wanda zai ce shine hatimul auliyai bayan shautu jani babu wannan an gama amma ba cewa kai ba fa wani yayi ba akwai waliyan amma dai khatimul auliyai an riga an gama fa inna khutima ala shay ala sayyidina shaykh radiyallahu anhu wannan khatamiya ta wali taka an cika ta ga shuhud dan Allah da shi kasaba ma akhbara bi zalika fi annabi kamar inda shuhud dan ya fada ibada labari da kansa wa laysa al murad bil khatam bi hadha al maqam alla yadhara ahad bi mansab al wilayat ba'dahu yawwa ba cewa akai a'a dan an samu khatimul auliyai shikenan ko babu wani wali da zai bayyana bayansa ba a'a akwai wali da yawa wanda suke za su bayyana bayansa wa min lazim man kutima alaihi mansubu ma min al manasib ya daga lazimin wanda aka cike wani matsayi da shi daga sauran matsayai sawa'un ala al ma'na al awwali sawa'an bisa ga ma'ana ta farko ne ta annaha hitama ta khatamiya ta annamta aw ala al ma'na sani ko ta biyu khatamiya ta wali taka an yabluga fil mansub al makhtum alayhi a'la darajatin fihi zai kai tsororuwa akan matsayin da aka cika da shi a annabta da manzauta manzo Allah ya kai tsororuwa akan wannan a walitaka shi da ya cika ya kai kowane irin matsayi akan wannan matsayin nasa na walitaka na khatamiya din bihaythu yartaqi an jami man adraka zalika al mansib qablahu aidan ta inda zai hawa akan duk wanda ya hawo irin wannan matsayi na walitaka duk wanda ya hawo wani matsayi na walitaka to shi da na sama da shi duk wanda ya hawo wani matsayi na annabta ko na manzanci manzo Allah na sama da shi wa zalika sadiqun bi khairiyatihi wa afdaliyati wannan ya gazganta da fifitarsa da fifitarsa dai min hazil haysiyati da wannan bangare fa yasihu ittisabuhu bil khairiyati wal afdaliyati to da ka ya inganta asuban tashi da khairiyya sa da afdaliyya ala jami'i man adahu bisa ga dukkan wanda ke bashi ba min man adraka zalika al maqama daga wanda ya riski wannan matsayi imma ala al haqiqati ko bisa ga haqiqa kama fi nabiyina alayhi salatu wassalam ala jami'i man adahu min al anbiya wa rusul salawatullahi wa salamu alayhim ajma'in ko dai kamar inda ya faru ga annabinmu wanda yake ya fifici dukkan wanda yake ba shi bane daga annaba da manzanni amincin Allah ya tabbata a gare su gabaki da wayan ma bin nisbatin lil haythiyati al mazkura ko kuma a ta wannan bangare da muka fada ta walitaka wa in kana gairuhu qad yafduluhu ko da yake akan samu wani ya zama ya fifice shi gashi shine khairul awliya a samu kuma wani wanda Allah ya bashi wata manziya wanda shi Allah bai bashi ba ko kuma a'a shine khairul anbiya a samu wani kuma daga cikin sa daga wani wanda Allah ya bashi abin da bai bashi wannan ba wani abu bane a wurin Allah me ya gudul bi yana cewa
ولا تقتضي مزية أفضلية ويوجد في المفضول خير فضيلة. الله زي إيه باوا نقصد كي أبن دبي باك أبن دبي باوا ندي فيك با أما أبن دبي باش نمو بچوا كي فيك با مثالي وتر من زال صلى الله عليه وسلم يحكي مصلاتي sai sahabbai kawai su ga manzon Allah ya kai abin nan din wato ginshikin masallaci sai ga manzon Allah ya kai kamar zai kama abu a cikin masallaci shikenan sai duk abin da sahabbai suka ga manzon Allah ya san tambaye shi ci ya rasulullah muna cikin masallaci mun ga ka kai kamar zaka kama wani abu yace shaydan na gani na so in kama shi in daure shi a cikin wato a ginshikin masallacin nan yaran Madina kowa yazo ya wasa da shi تونا سيدنا عمر إذا سلك فجا سلك الشيطان فجا غيره إذا مثالي شيطان زي بيو مسألة سريت إنا سيدنا عمر زي بيو نا تو إن شيطان ينا ونن لايون تو زي كوما مسألة سريت هنيا باسا حتى هذا شيطان تو يا منزالة ينا تكي مسألة شيطان ياشوغو هر منزالة يسوي كاماشي ya gudu ga Umaru shaydan ba sa hada wuri da shi to Umaru ya fi manzo Allah kenan ne fi shi ba to wannan maziya ce Allah ya bawa sayyidina Umar afdaliya ce ga rasulullahi afdalu min Umar afdal min Umar ya fi sayyidina Umar amma Allah ya bawa sayyidina Umar maziya da Allah bai bashi ba amma bai ba za a ce wai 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 sayyidina Umar ya fi annabi ba to saboda haka Allah na iya bawa wanda yake karami abinda Allah bai bawa babba ba so amma ba cewa aka yafi ba ba wanda zai ce sayyidina Umar ya fi saboda haka wannan maziya ce ta sayyidina Umar kuma su kamilai dama ba irin wannan bai cika gudana a wurinsu ba kamilai ba ga annabi Sulaiman annabi Sulaiman ya ce wa zai zo da gadon Bilkisu annabi Sulaiman wa zai zo da gadon Bilkisu wani daga cikin ƴan fadarsa sai ya ce ana atika bihi qabla an taquwa min maqamik zan kama gadon Bilkisu kafin ka tashi daga fada in ya zauna tun safe sai yamma yake tashi kafin yamma zan dauko gadon Bilkisu in kawo annabi Sulaiman ya ce a wannan yayi ina son wanda ya fi haka sauri sai Asuf ibn Barhaya wa qala allazi indahu ilmun min alkitabi an ta Asuf ibn Barhaya yace ana atika bihi qabla an yartada ilayka tarfuk nabin Allah zan kama gadan Bilkisu tun idan ka bai kifkif tun idan ka bai kifta ba zan kama ka je kaga a ce Asuf ibn Barhaya almajirin annabi Sulaiman ya fa annabi Sulaiman to amma Allah ya ba Asfi ibn Barha an ce ya san ismullah al-azam ne saboda haka ba wanda zai ce Asfi ibn Barha ya fi Sulaiman maziya ce ga Asfi ibn Ibrahim ibn Barha afdaliya ce ga annabi Sulaiman saboda haka wannan ba wannan abane a wurin Allah a Hausa ne ban san zamu fasara maziya da afdaliya ba amma su Larabawa suna da bambance-bambancen su amma mu sai mu ce daraja ko ba amma ba za mu ce daraja ba to Hausa ba yalwatacciya bace kamar Larabci wannan afdaliya wannan maziya saboda haka Allah na iya bawa karami abinda bai bawa babba ba dan Allah ya ba karami abinda bai bawa babba ba ba za a ce karamin ya fi shi ba ko misali nan misali kana shugaban kasa ko kana gwamna duk ƙasa a hannunka take ƙila kana neman wani abu a Shagamu ko kana neman wani abu a Kano shugaban ƙasa za a ce daga cikin mashawartan ka za su ce a ai in dai abu kaza in dai ana so wannan abin ya tabbata a gaya wa wane baya wuce maganarsa in dai ya je ya gaya masa wannan abin zai yi da ya je ko ya gaya masa ya ce ya shugaban ƙasa ya ce yana son kaza to ai shikenan to amma ai shi wannan wanda ya zama wasu ɗansa ga wannan mutumin ai bai fi shugaban ƙasa ba shi ma ƙarƙashin shugaban ƙasa yake ko to afdali maziya ce ga wannan shi ko shugaban ƙasa afdaliya ne da shi ko kuma in gwamna ne afdaliya ne da shi
kana karkashin sa amma kai kana da shi bai isa ya je ya ce da wane mai kaza ba sai ya kama kafa da wane wane in da wane ya ce mai kaza shi zai yadda to saboda haka wannan afa maziya kenan da da afdaliya fa yasihu ittisafuhu bil khairiyyati wal afdaliyyati ala jami'in man adahu ya wajaba asubanta shi ya inganta asubanta shi da khairiyya da afdaliyya bisa ga dukkan wanda ba shi ba mimman adraka zalikal maqama ga wanda ya riski wannan maqami alal haqiqati bisa ga haqiqa kama fi nabiyina alayhi sallallahu alayhi wa sallam ala jami'i man adahu min al anbiya wal mursalin salawatullahi wa salamu alayhi ajma'in kama dai da yake ga annabi ga duk wanda ba shi bane da sauran annaba da manzanni amanta Allah ya tafi ta gare su gaba kida wa amma bin nisbatil lahisiyatil mazkura amma muka duwa kuma ta wancan bangare da muka faɗa wa in kana gairuhu qad yafduluhu min haysiyatin ko da yake wanin sa in waliyin ne shi ci kamar ki annaba za a samu wani wanda ya fi shi ta wani bangare aw haysiyatin ukhar ko kuma wasu bangarori kama fi haqqi man yuhtama alayhi musabbal walayatil muhammadiyya aw gairuhu min almunasib kama inda ake samun shi ma irin wannan a matsayi na annabta ko manzanta kama inda muka faɗa ga Umar wallahu a'lam Allah shine masani wanzur yace ka duba a qa'ida sufiyati wa sharhaha li shaykh Farruz al-Akbar Abadi ka duba wannan littafi taqifu zaka tsaya ala aini ta haqiqi bisa ga haqiqar sakan kanta fi ma qarrarnahu laka ga wannan abu da muka tabbatar maka fi hadhihi al-mas'ala wannan mas'ala insha Allah ta'ala wa qad taqaddama kalamu sayyidina shaykh radiyallahu anhu bi tafawud al-awliya bil mazaya al-irfaniyyah wal minah al-ilahiyyah zancan shehu jani ya gabata a cikin bambance-bambancen waliye da darajojin su a sanin Allah da baya-bayan su wa qawlu radiyallahu anhu naka da fadin sa Allah ya dare shi a can ilai wa idai yace walaysa martabatun kamilatun min jami'il wujuh illa lahu sallallahu alaihi wasallama babu wata martaba wacce take cikakkiya kamila ta kowace fuska sai martaba manzo Allah wa sayati lana mazidu basir zamu samu karin bayani fi hadha a wannan magana a wannan wuri bi mahalli aurin sa min kalamin nazimi daga zancan malam fi ta'rifi sanda zamu magana zamu sanar da zamu bayani akan shaykhina ash-shaykh radiyallahu anhu shaykh dan Allah ya dare shi bi haulillahi da ikon Allah ma kudratihi tare da ikon sa alhamdulillah sai mu tsaya fatiha da salatul fatiha ودعوا إليهم من الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما صرف نازل الحق من حق الحالي والسلام صلاة تغتب لنا بها أمر من السيد تولينا أمر من فازم جلالك سبحان ربك رب العزة الحمد لله